بسم الله الرحمن الرحيم أما بعد لدبن تاشي دا قبرتي تاشي دا قبرتي آية دا قتكين آيوين الله تعالى ما سنوي أكي جرمن إيكون سأكن باي كما تاشي دا قبرتي ينا كما دا تاشن دا باي زاسي بايان أنكشيسو كما الله تعالى يا كرا برتي أتكين القرآن دا سونا متوى يا كرا كما تاشن دا أكي أبايان برتي يا كراش دا تاير وان دا الله أكي ورايوكا بايان يكشيسو كما حقيقة مسلنتي ياظو دا تاري لدبا وان دا مسلمي يزما واجبي ya dace ya kula da su a lokacin tashin sa daga barci yana daga cikin su na farko mutun yayi iya kokarin sa ya tashi gabanin sallar asuba domin ya ribaci fa'idoji na zuciya da kuma samun al'adodi da za su gadar masa da lafiya a jikin sa kuma ya ribata da lokacin nan da duniya take kwance ya ribata da lokacin wajen yin bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma karatun sa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Allah kai albarka ga al'umma ta cikin sammakonta kuma ya zama abin da zai fado yana daga cikin ladduban ya zama abin da zai fara fadowa a tunaninka ya zo ga ranka kuma ya gudana akan harshen ka shine ambaton Allah da tauhidin sa kuma bawa in ya tashi daga bacci yayi addu'a da abin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana addu'a da su a lokacin da ya tashi daga barcin sa yana daga cikin tarin addu'o'in da suka tabbata daga gare shi lallai hadisin da yazo daga Huzaifa Allah ya kara yarda a gare shi yace annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi daga barcin sa yakan ce alhamdulillahi الذي احيانا بعدما اماتنا واليه النشور yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya rayar da mu bayan da ya kashe mu kuma zuwa gare shi za a mayar da mu yana daga cikin ladduban mutun yayi gaugawan tayar da mutun yayi gaugawan tafiya zuwa ga tsarki da kuma alwala sa'annan ya kiyayi kasala da kuma bawa rai uzuri cewa mutun yana cikin yanayi na sanyi ko kuma ya gaji ko kuma wato wannan ya dame shi barci ya dame shi saboda waɗannan din dujjiye-jiye ne na jiki na ƙarya wanda shedan yake kawata su wa bawa kuma ransa da take umurtar sa da mumuna take sawwala masa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shedan yana yin kulli a ƙarshen kan ɗayan ku idan mutun yayi barci yana yin kulli guda uku kuma a ƙarshen kowani kulli zai tamke shi da fadin sa cewa akwai dare mai tsawo a gabanka dan haka ka ci gaba da bacci sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya tashi sai ya ambaci Allah to sai kulli na farko ya warware idan kuma yayi alwala sai kulli na biyu ya warware idan yayi sallah sai dukkan kullin da shedan yayi akan sa su warware sai kaga mutun ya waye gari cikin nishadi da dadin rai in ba haka ba kuma sai ya tashi cikin bacin rai da kasala yana daga cikin ladduba mutun yayi kokari yayi kwadayin tayar da iyalansa a cikin tausasawa kuma ya rinka tunatar da su cewa sallah ita tafi alkhairi akan barci as-salatu khairun minan naw annabi sallallahu alaihi wasallam yace Allah ta'ala ka ji kan mutumin da ya tashi yayi sallan dare sa'annan ya tayar da matarsa kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya yin barci face aswakin sa yana gefen kansa wannan ma yana cikin ladduba don haka idan mutum ya tashi sai ya fara da aswakin annabi sallallahu alaihi wasallam yace aswaki tsarkaka ne ga baki tsabtace baki ne sa'annan sababi ne na samun yardan Allah Allah ka yarda da mu Allah ka taimake mu wajen aiki da waɗannan ladduba wallahu ta'ala a'lam.